Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. A yau da yardar Allah na kawo mana wani bidiyo da zai burge kowa. Bidiyon da na kawo mana yau shine mutane da yawa zaka ga wani lokacin mutane suna siyan layuka dan wata garabasa su ajiye. Idan garabasa ta wuce shikenan sai su ajiye. Wani lokacin kuma wata garabasa za ta sake tasowa a ce sai da layin MTN ko Airtel, kai kuma ka gwada a layin da kake da shi bai yi ba, kuma sannan ka yadda sim pack ɗinka. Saboda haka mutane su kasa gane me number kuma babu kuɗi balle ko flashin su yi dan su gane ta. To yau na kawo mana hanyar da zaka gano number wayanka da dannawa ɗaya ba tare da shan wahala ba. Saboda haka kafin nuna mana, idan kai bako ne a wannan channel ɗin namu, dan Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun daura sabbin ire-iren waɗannan bidiyon ya same ka. Nagode. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je nuna mana yadda abin yake. Idan kana so ka ga lambar ka ta Airtel da baka santa ba ko ka manta, ko kuma a lambar wani ne ma kake so ka gano menene lambar da ka karbi wayar in ka tashi, sai ka danna *1#, sai ka danna, sai ka zaɓi Airtel, sai ka ɗan jira shi. To kaga wannan bai buɗe mana ba, amma hanya biyu ce, kar ka damu, bari nuna maka wata. Sai ka tashi, sai ka sake danna *121*3*4#, sai ka danna ta zuwa Airtel. Dan wancan bai yi maka ba, in ka danna wannan insha Allah zai maka. Kaga lambar gata nan ta bayyana. To ta wannan hanyar zaka iya ganin lambar da baka santa ba ko ka manta ta kan wayanka. Bari mu je nuna mana na MTN. A MTN kuma idan kana so ka ga lambar, sai ka danna *123*1*1#, sai ka danna, sai ka zabi MTN. Kaga lambar ta bayyana. Ta haka zaka iya ganin lambar. Bari nuna maka wata hanya kuma karka damu, ko da wannan bata yi maka ba ita ma. Sai ka danna *663#, sai ka danna, sai ka zabi MTN. Kaga ita ma lambar ta bayyana. To ta wannan hanyar ce zaka iya gane cewa ga lambar da take a layin ka manta ko kuma baka ma santa ba. To idan bidiyon na ya burge ka, dan Allah ka danna mana like domin wasu masu amfana, sannan ka yi shiya. Sannan insha Allah a bidiyo na gaba zan yi kokari in kawo mana na Glo da kuma Etisalat insha Allah. A gode, sai mu hada wani sabon bidiyon.